sauraron wannan waƙa daga bakin Al-Aminu Adam wanda ya yi wa Shantar Gwadabe da Auta Wale wanda Hajiya Hadiza ta ɗauki nauyi. Lambar mawaƙin 070-44-44-8220. Masara kin jinjina muka yi wa jarumi yanke kasin na ɗan kasarauta kan canjarin Gwadabe Auta Wale ne aka ce. Masara kin jinjina muka yi wa jarumi yanke kasin na ɗan kasarauta muka ce. Canjarin Gwadabe Auta Wale ne aka ce. Yau ya na daren wani basara ke za a ce. Masara ke jinjina wani yanke kasin na ɗan kasarauta muka ce. Shatarin Gwadabe Auta Wale ne aka ce. Ni salati kafin ma'aiki na Al-Mustapha. Nure sata mai girma da Al-Mustapha. Asafan mai Madina gwani mai dutsen safa. Shi ne mai marwa na gwanin da ya kai sama. Sallallahu alaihi wasallam. Masara ke jinjina wani yanke kasin na ɗan kasarauta muka ce. Shatarin Gwadabe Auta Wale ne